To fa an samu matsala, Jakal ya buga wannan mutumin mota. To sai mutumin nan ya sako ya duba ya ga barnar da Jakal ya yi mai. Sai Jakal ya sako daga motar shi sannan ya zo ya nemi gafarar mutumin nan. Sai mutumin nan ya ce shi fa Allah ta kafir ba zai hakura ba saboda kawai kana da kuɗi sai ka zo ka buga min mota. Mutumin nan bai dakata da wa Jakal hayaniya ba sai kawai ga motocin 'yan sanda nan guda biyu. To shi Jakal baya son duk wani abu da zai hada shi da 'yan sanda, sai ya ce yanzu ya kake so a yi. Sai kawai mutumin nan yana wayewa kawai sai ga motocin 'yan sandan nan kawai sai ya daga musu hannu ya kira su. Ran Jakal ya mugun ɓaci amma dai haka ya samu ya shiru ya jira 'yan sandan nan suka zo suka tambaye shi na driving license din shi ya dauko ya nuna musu. Shi kuma marasa dan sandan nan kawai sai ya ce Jakal ya bude mashi boot din motar shi saboda ya duba. Jakal ya zo ya bude mai boot din motar nan sai ga wata jaka nan a ciki. Sai dan sandan nan ya matso ku sai fara bude jakan nan ya duba, yana duba ya ga bindiga da kuɗaɗe a ciki. Kawai sai Jakal ya dirma mai bindiga sannan ya jefa wancan mutumin bindiga shi ma ya dirma mai bindiga. Bayan Jakal ya kashe waɗannan mutanen guda biyu sai ya zo ya dauki bindigar ya goge ta sannan ya danka a hannun mutumin nan, shi ma dan sandan ya je ya dauki bindiga ya danka mishi a hannun shi. Suka zama dai kaman fada suka yi su biyu sannan Jakal ya ja motar shi ya kama hanya ya tafi. To kun ga darasin da za ku dauka a labarin nan shine rashin hakuri zai iya kai ka ga halaka. Duk wanda bidiyon nan ya burge shi ya samu very good a comment section. Allah ya samu da